hadisi fa ya zo cewa sulhu ya fi sallah, ya fi azumi, ya fi haji, ya fi jihadi. Kuma ka ce wai me kai ni in yi abin da annabi yake so, shi kuma shaidan a duniya ba abin da yake so irin ya ga ba a yi sulhu ba. Ba abin da shaidan yake so irin ya ga masoya sun rabu ko miji da mata. Shi yasa duk laifin duniya shaidan bai damu da wani shan giya ko sata ko kaza ba. Domin ya san duk me yin su ya san laifi yake kuma yana boyewa, kuma ba ya boyewa zuciyarsa ta yarda bari da yake ba. Amma in aka zo aka samu saɓani tsakanin miji da mata ko tsakanin abokai ko ƴan uwa, to kowa zai dinga jin kamar yana da gaskiya kuma yana da hujja. Da haka zai wahala su shirya. Shi sa shi kuma shaidan ba abin da yake so a duniya kamar ya ga mutum biyu sun bata ko miji da mata. Ko da malaman addini ne. Ko na me? Su malaman addini ba mutane ba ne? A shi shaidan ba abin da yake so a duniya irin ya ga aure ya rabu, ko abokai sun bata, ko makota sun bata, ko yan uwa sun bata. To da haka shi yasa Allah ya ce wa sulhu khair. Sulhu alheri ne. To malam, a matsayin ka na shugaban majalisar malamai, ya kaga mukabalar da aka shirya tun da farko? Kana ganin ita? Ai ban ganta ba, labari na ji. Labari na ji. To shi wasu suna ganin ta haka ne za a gane mai gaskiya da mara gaskiya har a ƙarshe kuma wani wanda ba shi da gaskiya ya haƙura. To ai wannan kuma an riga an yi wannan, ba zan yi magana akan wannan ba. Su dai alhamdulillah sun yadda da sulhu kuma sun yi murna da sulhu kuma sun karɓi sulhu kuma sun yi alkawari za su daidaita. Kuma mabiyansu su ma sun yadda cewa za su ba da gudunmuwa wajen tabbatar da wannan sulhu. Kuma kowannensu ya yi maraba. Kuma mabiyansu ma sun gamsu sun yadda da sulhu. Da haka kowannensu kuma ya yi murna da halin da suka samu kansu. To a ƙarshe malam, mutanen Kano bayan sun yaba maka kuma har ma an gano bayan kun yi hoto ɗaya daga cikin waɗannan sha'irai ma shi ya ja sallah. Kana ganin hakan kamar shine kamar ƙarshen waɗannan matsaloli da aka samu? Insha Allahu. Shi ma ɗin ai shi mana limancin azhar. Kawai ba ɗauki hoto ba ne, amma shi Tajul Iz shi ne ya mana limancin sallah azhar. Shi kuma mai dubin isa ya yi mana limancin magarba. Da haka duk su biyu sun mana limanci. To menene matsayin majalisar malamai ta arewa akan irin waɗannan abubuwa da suke faruwa a arewacin Najeriya kan ja'in ja akan harkar abin da ya shafi addini? To shi za muke bakin kokari wajen mu ga mun kawo mafita, mun kawo sulhu, mun kawo gyara, saboda babu abin da yake taimakon al'umma kamar haɗin kai, ba abin da yake taimakon al'umma kamar sulhu. Mutukar al'umma za su samu haɗin kai, za su yi sulhu, to ba su da sa'a, dole a bi su. Ubangiji ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, abinda yasa suka zama fifita saboda duk abin da yake mummuna ba za su bar shi ba, duk abin da yake mai kyau za su tabbatar da shi. Sannan kuma annabi ya faɗi wannan cewa sulhu ga matsayinsa. Qur'ani ma ya ce wa sulhu khayr. Kuma shi shedan ba abin da baya so irinsa. Shi yasa mutanen kirki da sahabbai da dukkan mutanen kirki ba abin da suke so irin sulhu. Shi yasa lokacin da aka samu daidaito tsakanin Ma'awiya da Hassan dan Ali bin Abi Talib, ake kira da wannan shekarar amal jama'a, saboda an samu daidaito, an samu sulhu, duk wata rigima an gama ta. To malam, me sakonka kuma zaka hada mana da menene matsayin ita irin wannan muƙabala addini ne? To muƙabala ya danganta, wani lokaci ta haifar da alheri, wani lokaci ta haifar da barna. Ya danganta. Koyaushe kowane abu yana bukatar kallonsa da basira. Wani lokaci muƙabala tana taimakawa, amma ita mafi yawan lokaci muƙabala ba ta warewa lafiya. Mafi yawan muƙabala ba a warewa lafiya. In aka yi muƙabala 100, to da ƙyar ake samun ɗaya ko biyu lafiyayya ko uku, saboda halayyar ɗan adam. Kuma shaidan zuwa yake wurin ya hana a samu fahimtar juna, ko ya haifar da fitina, kuma kowanne ya dinga ganin kada ga gazawarsa da shawararsu. To akwai wani sako da za a aiki a kan makallau? Sakonmu shine haɗin kai ba shi da sa'a, sannan kuma duk al'umma inda akwai haɗin kai to babu fitina cikin. Wa matuƙar za a yi umarni da mai kyau da hannu mai abu muna ta yadda shari'a ta ce, to za a samu ci gaba ko.
koyaushe. Za ka sako na ga al'umma shine su yi aiki da abin da Allah ya ce wa sulhu khair, su yi aiki da abin da Ubangiji ya ce idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi aza'u bi. Duk wani abu da ya taso wa jama'a su koma wajen malamai, su koma wajen shugabanni, kada su yi gaban kansu. Ai babban abin da yake cutar wato Palestine da Larabawa shine rashin haɗin kai, da kuma kowa ya dinga yin gaban kansa, da kuma kowa yana ganin shine ya samu mafita. Aga Fatahu ba ta shiri da Hamas, Hamas ba ta shiri da Fatahu. Sannan kuma a kowane bangare na Fatahu da Hamas za ka samu wani haka kawai zai je kundin bala ya yi gaban kansa, yana ganin shi ya dace da fitar da Palestine daga wani hali. Kaga wannan haɗari ne. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba abin da yake so a duniya irin haɗin kai.